Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana al'umma musulmi, ga wani muhimmin bayani da nake so zan yi mana, kuma gargaɗi ne da kuma jan kunne. Wanda Allah subhanahu wata'ala ya sa ya ji wannan saƙo nawa, da Allah ina roƙonsa da ya yi forwarding ga ‘yan uwa musulmai a tuttura musu, a haka in Allah yadda na son abun zai yaɗu. Kuma mutane za su ji, da fatan kuma in an ji za a kiyaye. Allah ka kiyaye mu gaba ɗaya, amin. Ina cikin ofis ɗina ina aiki, sai aka min waya. Da aka yi min waya sai na ɗaga waya. Da na ɗaga waya mun fara magana, sai na ji ana yi min yarbanci. Sai na ce ba na jin yarbanci, sai ya juya da English. Yake ce mun da Allah yana da wani kati ne da ya turawa, da yake so zai turawa wani dan uwansa, sai ya yi mistake din number, sai ya turo mun da shi. Sai ce mun na ji text message a waya na, sai na ce masa a ban ji text message ba, amma tunda haka ne, in Allah ya sa na ji text message, in Allah ya yarda zan turo masa da katin shi, ba zan yi amfani da shi ba. Sai ta yi to ya gode. Shikenan sai kashe wayansa. Bayan ya kashe wayansa, ni ma sai na ci gaba da aiki. Bayan minti 2 haka sai ya kirawo ni. Da ya kirawo ni sai ce mun da Allah da Annabi zan iya nayi forwarding na tura masa wannan kati. Sai na ce masa a'a, waya na baya forwarding, saboda haka sai dai ya duba inbox ɗinsa da ya tura min na message din, ya kwafa sai ya sake turawa wanda yake so ya turawa. Amma ni nayi masa alƙawari in Allah da ba zan yi masa amfani da katinsa ba. Idan ya so wanda ya turawa din ya yi confirming, in ya ce masa ya sa katin ya shiga, sai ya kira ni, sai na deleting din text din da ya yi min. Sai ce to ba wani abu. Sai na kashe waya. Bayan wasu 'yan mintuna sai ya kuma kira na, sai ce min yayi haka, wanda yake so ya turawa din ya tura masa, kuma ya sa kati, ya ce masa kati ya shiga, dan ya kira shi masu yi magana da shi. Na ce masa to ba matsala. Sai ce kai amma ya ji daɗin haka wannan abu da na yi masa. Na ce masa to ai ba wani abu. Sai ce ga babansa yana zaune, da Allah bari ya bani shi mu yi min godiya, sakamakon ya turo kati ron amma ban yi amfani da shi ba. Sai na ce masa a wannan ba wani matsala bane. Da ya haɗa ni da wani dattijo muna magana da shi, yana ta min godiya, yana min addu'a. Ina jin daɗi irin na addu'a, ka san dattijo yana maka addu'a zaka ji daɗi. To ya ce min addu'a, ya ce min yana cikin Ogun ne a nan ƙasar Yarbawa. Ya ce min a ina nake, na gaya masa inda nake. Ya ce min ya suna na. To cikin ikon Allah sunan nawa ne, ni kuma ban gaya masa ainihin rilin nan ina ba, sai na gaya masa wani suna daban. Sai ce to da Allah nan da minti 5 zai sake kira na. Sai na ce masa to ba matsala. Shikenan bayan minti 5 sai suka sake kira na. Sai ka kira ne, ya ce baba ya ce da Allah yana so zai taimake ka ne. Na ce masa to me yaya aka yi? Sai ce yana so zai taimake ka ne saboda abin da kai masa ya ji daɗi. Na ce Allah ya sarki. Na ce to ba komai. Sai ce mun inda nake ni kaɗai nake a zaune ko kuma ina cikin jama'a ne? Sai na ce masa a inda nake yanzu ina cikin jama'a, kuma ina ofis ɗina ne ni kaɗai a zaune. Sai ce min to abin da yake so da ni da Allah in fita daga cikin jama'a in koma gefe, akwai wasu abubuwa da yake so zai faɗa min. Sai na ce masa to ba matsala. Sai na ɗan yi jim haka, sai na ce masa to na koma gefe, duk a cikin wayan da muke yi da shi. Shike ne ce min ni kaɗai nake yanzu. Na ce masa ni kaɗai nake. Sai ce to na rimtse ido na, akwai wasu addu'a da zai rika yi min, kuma ya rika cewa amin, in rika cewa amin. Sai na ce masa to tunda na ji ya faɗi haka ya ce mun in rinsa ido na, kawai sai jikina ya bani. Na ce gaskiya waɗannan mutanen azzaluman mutane ne, ba mutanen kirki ba ne. Sai na kashe waya. Da na kashe wayan sai suka sake kira na. Bayan sun kuma kira na sai na ɗauka. Sai ke ce mun yaya na kashe wayan? Sai na ce masa a network ne babu, bana jin abin da yake cewa. Sai sa na kashe. Shike ne sai sake cewa to in sake rimtsa ido na, kuma duk abin da zai faɗa in dinga cewa amin amin amin. Sai na ce masa to ba wani abu. Kawai da na ji dai alamun mutanen ba mutanen kirki bane, sai na kashe waya na gaba ɗaya ma sai na kashe waya na ki buɗe ta, na rabu da su. To abin da yasa na yi wannan voice din yanzu, na kuma bayyana haka, yau da safe aka turo mun voice ta WhatsApp dina. Wannan sako na voice da na buɗe shi ina sauraron shi, wani bawan Allah ne ya yi shi, amma ya yi shi da harshe na English.
yana faɗa yana cewa akwai wasu mutane a Najeriya yanzu da suka fito, an samu information a kansu. Mutanen ne sun fito za su tura maka sako na kati kamar bayanin da na yi muku baya. Idan suka tura maka wannan sako na kati kuma za su kira ka su ce maka sun yi mistake ne, suna so su turawa wani dan dai su samu daman da za su yi magana da kai ne. To idan Allah ya sa ka biye kuna ta magana da su, za su haɗa ka da wannan dattijo da suka haɗa da ni. Zai ce zai yi maka, zai da farko zai taimaka godiya, yana yi maka addu'o'i, yana taimaka addu'an ka biye su, to za su kuma akwai addu'o'in da yake so zai maka, zai ce ka koma gefe. In kuma kana gefe ne kai kadai ne, idan akwai tsautsayi za su ce maka ka koma gefe. Idan ka koma gefe zai ce ka rufe idan ka, yana ta yi maka kana cewa amin. To wannan abu da suke yi ba wani abu bane suke yi, tsafi ne suke so su yi da kai wanda kuke wannan waya da su. Saboda abun ya faru ne, shi yasa aka yi wannan voice na English aka yada, ni ma har Allah ya sa aka turo mun ya same ni kuma da ya same ni turu da abun da na ji maganan sai na tuna ai ni ma wannan abun ya faru a kaina, amma ni Allah ya tsare ni, ba a fara yi min addu'an ba. Na san abun za a samu akwai cuta a ciki, sai na kashe na ki ansawa, na san cuta ta ne za a yi. To akwai mutanen da suka fara yi wa wannan abu, idan suka kira ka suna yi maka wannan addu'a, suna ci gaba da yi maka kana cewa amin amin din nan, a take a wurin za a ga ka fara aman jini, sai ka faɗi. Kana faɗuwa, in Allah ya sa akwai mutane a kusa da kai, idan an zo kanka kafin a kai ka asibiti, kafin wani lokaci shikenan sai ka mutu, sai a ga mutum ya mutu. Sun riga sun gama da kai, sun yi tsafin da suke so da kai, sun janye jininka, ko ma ba su ja jininka ba dai, sun dai tsafin da suke so su yi da kai, sun ɗauki abin da suke so a jikinka, sun gama tsafa ka riga ka mutu, shikenan sun gama da kai. Wannan abu da wannan magana da nake faɗa, na rantse da girman Allah ya faru a kaina, ya faru a kaina, amma Allah ya tsare ni, ba mu samu wani dogon lokaci muna mu'amala da su ba, na gane macuta ne. Allah ya taimake ni na kashe wayana, kuma ba su sake kira na ba. Allah ya kiyaye ni, Allah ya raba ni da su lafiya. Daga baya na zo na samu wannan sako na voice na English, an yi shi an watsa, sai na tuna ai ni ma haka ya taɓa faruwa da ni, kuma kwanan nan ba da wani, duka bai fi kwana 2 ba wallahi da faruwan abun. Saboda haka sai na ce to tunda an yi wannan abu na English ne, ni ma bari in yi shi da Hausa, na watsa, na tura wa 'yan uwana wanda nake WhatsApp da su, da kuma wanda nake da contact ɗinsu, saboda haka su ji, su ma su watsa, mutane su ji, mutane su kiyaye, kuma mutane su gane abubuwa. Zamani ya riga ya canza fa, yanzu satar ba sai an saci mutum ba ake tsafa shi, ba sai an ɗauke mutum ba, ko an yi maka wani abu, ko an baka wani abu kaci ba. A turu waya ɗinnan da ake waya da ita, na rantse maka da girman Allah ana tsafi da mutane, kuma ana kashe mutane. Turu waya da ake waya da shi. Saboda haka mutane ku kiyaye, idan ka ji wani ya kira ka a waya wanda baka san shi ba, zai fara yi maka wani bayani, wai zai taimake ka, ko za a haɗa ka da wani abu, kawai ka kashe wayanka. Babu wani mai taimakon ka a duniya sai Allah. Sai kuma wanda ka san shi, ya san ka, ka yarda da shi, ya yarda da kai, kuna tare da shi, zai taimake ka, wannan daban. Amma baka san mutum ba, baka san daga inda yake ba, baka san daga ina yake ba, kawai zai kira ka a waya ya ce yana so ya taimake ka. To wallahi tallahi mutane ku kiyaye, kuma mutane a hankali, ku waye, mu tashi. Allah ya taimake mu, Allah ubangiji ya kare mu ga dukkan wasu muyagun mutane da suke a cikin wannan ƙasa ta mu Najeriya. Allah kai mana tsari da su, ya Allah ka kiyaye mu, Allah ka kare zuri'ar mu, Allah ka kare ƴaƴan mu, ka kiyaye iyayen mu da matan mu da kannan mu da ƴan uwan mu, ga dukkanin al'umman musulmi da muke duniyar nan. Ubangiji Allah ka kare mu ga dukkan sharrin wasu miyagun mutane. Allah ka mana tsari da su, ko dare ko rana, a duk inda suke. Allah ka shiga tsakanin mu da su. Wannan abu kuma ya faru a kaina, amma Allah ya tsare ni. Dan Allah, dan annabi, mutane ƴan uwana musulmai, ina roƙon ku, duk wanda ya samu wannan sako yayi kokari ya tura ga ƴan uwa musulmai, abokanan arziki, da kuma waɗanda kake da contact ɗinsu, ka tura musu ta WhatsApp. Dan Allah, dan annabi, mutane a ji wannan abubuwa, a kiyaye. Kada mutum ya kira ka ta waya ya ce yana so ya taimake ka, ya sa ka har zai maka wani addu'a, wai ka rintse idan kai yana maka addu'a, daga fara yi maka wannan abun, a take a wurin za a ga mutum wallahi ya yanke jiki, ya faɗi, kuma ƙarshe mutum mutuwa zai yi. Ubangiji Allah ka kare mu, Allah ka raba mu da sharri masu sharri, ko dare ko rana, a duk inda suke. Allah ka raba mu da su, su kuma masu yi Allah ka tona musu asiri. Allah kuma ka kiyaye mu, Allah ka kare mu. Mutane a zama masu taka tsantsan da kulawa. Wassalamu alaikum.